Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na kundin alkhairi. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na kundin alkhairi. Shiri ne da ke zuwar muku daga cibiyar sulhu da walwalar ilimi ta Al-Ansar Maidila Kano. Wanda a yau cikin shirin namu insha Allah za mu tattauna da babban malamin Malam Yusuf Usman Kofa. Malam sai masu kallo sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna ne kan zamantakewar makwabtaka musamman a watan Ramadan. Malam sai To alhamdulillah. Shi lura da makoci da ba shi kariya da isan da dukkan nau'o'in kyautatawa yana daga cikin kyawawan koyarwa na wannan addini namu na musulunci. Bal ya zo a hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah bai yi imani ba, na rantse da Allah bai yi imani ba wanda makocinsa bai amintu da shi ba, akan cewa ba za a iya haɗa kai ko kuma zai iya sadar da wata cuta zuwa gare shi, bai yi imani ba. Wanda za mu gani wato wannan wata karantarwa ce mai ƙarfi da ya kamata dukkan musulmi ya lura da ita. Harkan makotaka musamman kada mu manta ayyuka suna ninkuwa, ƙarfinsu suna daɗa ƙarfi a watan Ramadan. Don haka kyautata wa makoci a watan Ramadan ya fi kyautata wa makoci darajarsa, ƙaruwar daraja a kan wajen watan Ramadan malam, saboda tasirin darajar watan da aka gabatar da aiki. Shi watan Ramadan wata ne mai daraja, a wata ne mai ƙima. Da haka idan an ce kyautata wa makoci shine sadar da dukkan wani nau'i na alkhairi zuwa gare shi da lura da shi, tun daga sakin fuska, tun da gabatar masa da kyauta, tun da bitin kan bibiyarsa idan kwana biyu baka gan shi ba, da fuskar taimaka masa da abin da yake bukata, da girmama shi, da mutunta shi. Wannan duk wannan ne ake nufi da kyautata wa makoci a cikin wannan addinin namu na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Uqba ibn Amir yake cewa awwalu kasmaini yawmal qiyamati aljara. Farkon waɗanda za su fara husuma ranar gobe kiyama, ɗaya ya kai ƙarar ɗaya saboda ya danne masa wani haƙƙi, ya kamata ya taimaka mishi bai taimaka mishi ba, ya kamata ya ba shi kulawa amma bai ba shi kulawa ba. Su ne maƙota guda biyu. Ya zo a hadisin Abdullahi ɗan Umar yake cewa maƙoci nawa ne zai zama sababin hangin ɗin maƙocinsa ranar gobe kiyama. In ji Abdullahi ɗan Umar zai rinka ce ya Ubangiji ya kulla ƙofarsa gare ni, alkhairansa ba sa isowa gare ni, alkhairansa ba sa iso, ya Ubangiji ya kulla ƙofarsa zuwa gare ni. To kenan dukkan waɗannan hadisai suna gwada mana musulmi wajibi ne ya rinka taimakawa a ɗan uwansa maƙoci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana cutar da ɗan uwa maƙoci kamar yadda ya zo a hadisin da muka karanta. Wannan ne yasa Imamul Bukhari babi ma ya ce babin zunufin wanda man la ya'manu jaruhu bawa'iquhu, yace babu ismu man la ya'manu jaruhu bawa'iquhu, babin girman zunufin wanda maƙocinsa bai amintu daga sharrinsa ba. Wanda za mu gani ɗan Abbas Allah ya ƙara masa yadda yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ba mumini bane wanda zai ƙoshi amma maƙocinsa kuma yana can ya kwana a cikin yunwa ba tare da samun wani taimako ko wani samun agaji daga wajensa ba.
malamai Allah ya ji kansu da rahama sun yi magana akan nau'ukan maƙota. Akwai maƙoci da yake kun haɗa addini, kun haɗa gurin zama, kun haɗa jini. To mafi girman maƙoci shine wanda kuka haɗa abubuwa guda uku. Sannan kun haɗa addini, kun haɗa gurin zama shine maƙoci. Sannan kun haɗa addini watakan duka addinin ku ɗaya. Sannan kuma ɗan uwa ne. Shi yana da mataki guda uku. To ƙarfinsa ya fi ƙarfin wanda yake bi. Shi kuma me kun haɗa addini sannan kuma gurin zama kuka haɗa. Amma ba ɗan uwa ba ne. Sannan akwai wanda kuma me mafi ƙaranci shine kun haɗa gurin zama ko da ba musulmi ba ne. Akwai haƙƙi na maƙocinka ne ka taimaka masa ku agaza masa. Sannan akwai maƙoci na halin tafiya irin temporary maƙoci. Hatta maƙocin zama a mota ko a kasuwa. Waljari dhil qurba waljaril junub was-sahibi bil janbi. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa duka a lura da haƙuƙuwan irin waɗannan mutane da Allah ya ƙaddara za a yi maƙotaka da su. To a nan gurin a watan Ramadan akwai muhimmin abubuwa da nake so in ja hankalin 'yan uwa masu sauraro dangane da abin da ya shafi harkan maƙotaka. Abu na farko, wajibi ne maƙoci ya yi a hankali wajen tashin janareta a wahala da aka sha a Ramadan da ƙoƙarin shi yaga ya samu haske, ya samu fanka, ya huta, amma maƙocinsa kuma ba abin da ya amfana da shi sama da ƙarar janareta. Ya bauta wa Allah, ya sha wahala. Idan ya kamata dole sai an sha ƙarar janareton, to ka jona mai wutar. Shi ma fankar da zai kunna ta ɗauke hankalin ƙarar, sai ya zamana ya sha iska kun sha tare. Amma idan ba za ka ba shi haske ba, ba za ka ba shi iska ba, kuskure ne ka zo ka kawo masa ƙarar da za ta cutar da shi. Sannan ɗan abubuwan da aka yi na alkhairi, na leman zaƙi, na wasu abubuwa da kake gani lalle akwai buƙatuwarsu zuwa gare shi, da kunu ne da a taimaka wa maƙoci wanda ya zamana an riga an sarrafa. Sannan akwai maƙocin da ba zai yiwu ku yi mu'amalar sarrafaffen abinci da shi ba, to babu laifi shi kuma shi kuma ku yi mu'amala da shi ta fuskar ɗanyi, a bashi, an sallame shi, an rage masa wahala. Sannan har ila yau akwai maƙocinka da yake ganin shi ya fi ƙarfin ka ba shi wani abu, to ko da sakin fuska ne ka ba shi. Kuma sun samu maƙota, wannan al'adar tamu ta iyaye da kakanni mu lura da ita. Ta ciyayya, ta fito a zauna a ɗan huta, a ɗan tattauna matsalolin al'umma da matsalolin unguwa. Wannan abu ne da yake kawo haɗin kai tsakanin maƙota. Sannan ina jan hankali a kan musamman wannan a hali na wannan watan na Ramadan, kada a manta da lura da 'ya'yan maƙota a yayin da suke wata ɗabi'a. Kada ka ce ba 'ya'yanka ba ne. Suna ta da knockout ko wani abu, kowa in zai wa 'ya'yan maƙocinsa magana, to za mu ga babu masu wannan hayaniyar da jefawa al'umma knockout din nan. Sannan iyaye su ma su shiga taitayinsu, kada dan an yi wa 'ya'yansu faɗa su zo su rinƙa neman waye wa 'ya'yansu faɗa su zo suna haike musu. Wannan ba daidai ba ne. To malam, musamman a wannan watan na Ramadan za ka ga ana samun soye-soye na abinci. To musamman wajen makwabtaka, wanda za ka ga yana kai wa maƙocinsa, shi baya kawo masa. To malam zai ci gaba da kyautata masa ne ko kuma? Shi asali ma daman kyautatawa ana son a gina ta ne saboda Allah. Kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul Insan, inna ma nut'imukum liwajhillah,
muna ciyar da ku ne saboda neman yadda Allah, la nuridu minkum jaza'an, ba ma buƙatar ku sai kun mana, wala shukura, kai ko godiya ma na gode ko baka gode ba, ni daman dan Allah ne. To haka ake so asali musulmi ya gina ciyarwarsa. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi dangane da wani da yake ziyartar ‘yan uwansa su bassai masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai abin da ka faɗa haka ne, to kamar kana shayar da su ko kuma kana zuba musu toka mai zafi a fuska. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yazalu ma'aka minallahi nasira ma dumta ala zalik. Allah ba zai gushe ba yana dora ka akan su, yana taimakon ka matuƙar ka jure din, kai ka yi musu su kada su yi maka. Kuma ba kowa ne ma, wani ba zai maka ba ne saboda wani ba shi da abin da zai yi. To kada mutum dan yayi ya laru ya kafa a zuciyarsa cewa wato sai an masa ne dai. Sannan gaba ta muhimmiya shine makotaka din nan. Wasu malaman suka ce ina ne iya adadin makotaka. Akwai bayanin Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda. Akwai bayanin Nana Aisha, wasu ce gida 30, 40 nan gaba, 40 baya, 40 nan. Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa duk wanda kuke sallah asuba da shi makocinka. Yauwa. To amma illa kusanci kuma shine girman haƙƙi. Wanda ya fi kusa da kai haka haƙƙin yake tashi yana bajewa yana nisa. Sannan kuma ina kira ga 'yan uwa, jan hankali muhimmi, a normal tunani mai kyau, ko ba aya ko ba hadisi, ya kamata ka kyautata a makocinka, saboda sanda bala'i ya zo su ne wanda za su fara taimaka wajen cetonka. Tabarin gobara ne, tabarin wani ya faɗa rijiya, tabarin wani abu da ‘yan fashi, tabarin wasu marasa gaskiya, so duk inda wani abu ya zo su ne mutane na farko da za su fara jin koken mutum. To yana nuna fiƙihu da wayewan mutum shine mallakar na kusa da shi. Amma duk wanda ya gaza mallakar waɗanda suke kewaye da shi, to lallai ko da yaushe za a iya shigowa ta ko ina a yi masa illa a karya shi. Amma in ya mallake waɗanda suke kewaye da shi, to kafin a tsallako a cutar da shi za a sha wahala. Kuma mafi girman hanyar mallaka shine ke kyautata. Wal insanu abidul ihsan. Ahsin ila nasi tasta'bid qulubuhum. Faqalla masta'bada al insanu ihsan. Dai mutum zai kyautata zai mallaki mutane. So Allah ya ba mu ikon kulawa da makotanmu a duk sanda muka tsinci kanmu a Ramadan ko a wajen Ramadan. Wallahu a'lam. Muna godiya malam, Allah ya kai malam gida lafiya. So in za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, WhatsApp, YouTube, kan Darul Irshad TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.